cikin zuciya Aminatu kece nake so na baiwa amanar zuci ba fargaba zuciya ba sukuni in ban ganki nan da ni ba duk wanda za ya nuna miki so na san ba zai kai ni ba ki je ki duba cikin zuciya ba inda ba naki ba duk wanda za ya furta miki kalmar so ba zai kai ni ba ko ni kike so faɗa min duk wahalar shi ne zanayi ba ni jin zangaji akan so na ki ban fargaba idan na kalle ki sai na ji sanyi har cikin zuciya san juna sanyi da zafi duk wahala inda ya kanki ne ko ni kike so faɗa mani zan miki tun da raina jiki take na saba cikin raina kin san ba zan bar ki ba so ya saka ni cikin yanayin da ba za na manta da shi ba kundi na so na karanta sai sunan ki ya bayyano sunan ki bi ko guda aka furta dole zan bayyano Aminatu ko muna daga sunan naki ne gimbiya yawo na sura ana cewa ke kin wuce indiya ba Hassan ya faɗa ba sabar kyanki ne ke zuba gaman jini ne shi so baya da ɗan uwa ko gari idan da sheda jiki na kin san ki ba zai fita ba so shi yake saka shauki wani fannin ya sanya ka kunci so dan uwan aljali so zanen shi baya fita inda har ya taɓo zuciya kurma ake yi wa nuni mata su suke doka ƙwarya waƙar kice gimbiya Aminatu idan kina magana hauren ki kamar na zinariya kalar kice ta daban da kalar su kamar balarabiya sauti na muryar ki ko ba ko ya ji shi zai waiwaya so ba bahaushe bane kuma babu zuba ba fulla ne ba so ya shigo zuciya ta ban san inda zai kai ni ba ko ba ni raye in na mutu baby karki manta da ni galela da marjanu su so ya sa su sun bayyanu duk wanda ya taɓa min ke auren take zan bayyanu na miki albishiri duk inda kike bukata shiga da Hausa sai mu ce so turanci sai su ci I love you daidai guda ne idan ka duba can cikin zuciya so baya su ba idan ka yi musu je kaɗan tambaya kayan ayi mu ake so kuma na san ba a bar shi ba ni ban ganin laifukan mai so ko ni yake so yayi ni ne Hassan nasu masoyi na kiki san da ni